magajin dauhe. Alhamdulillah. Ya kokari. Ya damana. Ya girma da hakuri. Alhamdulillah. Kai ka ji banzawawa kawai ana magana ta hankali kai saboda baka da hankali wai sai dai kwatan waka. Kai matsalar ka duk inda ka zo yayin tayin. Habdal ni fa yarin wallahi ka bata min rai. Allah fa sai mai wallahi sai fahi ka da rahin mutunci wallahi Allah fa. Kai daga wata mata. La budurwa. Ai matar malam ce baka santa ba? Wani malam? Dabbi la ilaha illallah. Kai ni hakan ma san ta nake. La ilaha kai matar mallan zaka bi saboda baka da hankali wallahi da abin da ka ya faru da kai wallahi babu ruwa da la ilaha kai baka da hankali ne wallahi sai dan muzun ka yau zaka ba mu labari bashi hankali hajiya ki bar ni sahibata karki ni yi fahimta sai da ke zana huta zuciya ta gake ne ta lallabu da aminci ki mai Iyalin nawa? What?